Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau wannan bidiyon kamar yadda muka fidda hoto a farkon bidiyon, za mu yi bayani dangane da file explorer, wato wannan application din kenan. Kusan mun yi bidiyoyi da yawa dangane da shi wannan file explorer ko kuma wannan application na X-plore ko X-plore. So X-plore yana da gaskiya matukar muhimmanci kamar yadda muka faɗa a sauran bidiyoyin da muka yi, kuma ayyukan yi suna da matukar yawa ta yadda ba zai yiwu a ce a bidiyo ɗaya ko biyu an iya nuna irin aikin da yake tattare da ita wannan X-plore din ba. Kasancewan wasu lokutan sai mutum yana aiki da wani application yake iya ganowa cewa yana da wani aiki ko kuma yana da wani muhimmanci wanda bai san da shi ba. So mun yi bidiyoyi mun nuna irin kaman irin advanced ko kuma basic ayyukan da zaka iya yi da file X-plore. So ina jin bidiyon sun kai wajen guda 3, kuma har kullum da yake dama haka ilimi yake, dimo aka ce kana neman sa, so lokacin kuma da kaga kana ƙara samun ideoyi sosai a kansa. So wannan file X-plore din tana dauke da abubuwa na ban mamaki sosai, wanda za ka yi mamaki idan kana aiki da ita ko kuma idan kana hulɗa na misali harkar coding ko wani zipping abu ko unzipping da dukkan sauran abubuwa makamantan wannan. So kafin mu je ga wato gabatarwa ko kuma shiga cikin yadda ake ayyuka da ita X-plore din, duk da cewa a bidiyoyin da muka yi na baya mun yi bayanin kan yadda ake ɗauko ta, so za mu ƙara jaddadawa ko kuma za mu ƙara yin bidiyo ko kuma za mu ƙara nuna yadda ake samun ita wannan X-plore din. Na farko za ka shiga wato Play Store na kan wayanka kamar yadda yake a nan wajen. Wannan ka shiga Play Store na kan wayanka, za ka je wajen searching, za ka je kamar yadda yake a nan search for app and game za ka taɓa. So za ka yi searching na X-plore kamar yadda yake haka. So okay, S3 ne wannan. So ga shi X-plore file manager. So kana taɓa ta za ka ga, so da yake ni ban ma na manta ma ban yi updating ɗinta ba. So in kun shiga za ku ga daga nan za ku ga installing a madadin wannan update din da yake na da ita akan wayana. So akwai bukatar ne updating ɗinta, amma na ku za ku ga installing ne, so za ku yi installing yayin da ni kuma zan yi updating. So file X-plore maganan gaskiya, abubuwa ko kuma irin ayyukan da za a yi da ita suna da matukar yawa ta yadda kamar yadda na faɗa sai dai kawai mutum based on tunaninka kawai bari ya ƙarisa wannan updating din sai mu buɗe cikinta domin mu ga irin ayyukan da za mu iya yi da ita file X-plore din. Kafin ya buɗe din file X-plore ana iya shi kenan ba. So file X-plore wato za ta baka dama ya zama cewa kana iya ganin dukkan wasu fayika da suke cikin wayanka kamar file manager kenan na kan wayar mutum. Baya ga haka sannan tana iya ba da damar da mutum zai ga dukkan wasu icon ko kuma dukkan wasu document da suke a ɓoye akan wayarka kamar yadda muke gani a nan. Ga wani folder wanda a normally za mu ga mu lura a nan wajen akwai folder 5k font, sannan nan akwai .xxcx. So idan mun lura za mu ga a wajen rubutun wannan 5k din da wannan .xx suna da bambanci. So da wannan za mu ga kalar rubutun yayi ashkalo yayin da wannan ya kasance fari. So abin da wannan yake nuna mana shine wannan .xx din folder ne wanda take hiding, wato kudaden shiga cikin file manager na kan wayana ba zan ga wannan folder ba. So amma wannan 5k din ina shiga direct kan file manager na kan wayana zan gan shi. So abinda dai nake son nuna mana shine file X-plore tana iya baka damar da zaka ga falloli da suke boye akan wayarka kamar yadda yake haka. Sannan uba akwai kamar misali irin videos ko na makamacin wannan, so duk kana iya ganin su ta hanyar amfani da file X-plore kamar yadda zamu ga wayannan. Wayannan zamu gan su kaman abu ne marasa amfani, so muna iya goge su ta hanyar amfani da ita file X-plore din, wanda cikin sauki zamu goge shi. Wannan mun je mu ta kan wayan namu ba za mu samu damar da zamu ga wannan abun ba. So da yake dama gaskiya na faɗa mana cewa file X-plore tana tattare da ayyuka masu yawa. So wayannan abubuwan da muke gani a nan
a nan wajen news, update, disk map, rename. Kusan wannan disk map din ma mun yi bidiyo akan shi saboda muhimmancin shi. So wayannan dukkanin su kowanne yana da nashi kalar aikin kamar yadda muke gani a nan wajen. Sannan akwai FT cyber, wannan shi ma mun yi bidiyo wanda yake dauke da sirri na wannan abun. Ina tsammanin ko wannan ne muka yi bidiyo akan shi dai, ko mun yi akan drive ne, suna manta. Amma dai wannan zan duba idan ba mu yi bidiyo akan shi ba, so za mu yi bidiyo saboda muhimmancinsa. So file explorer, misali kana da application akan wayarka kuma ba zai turu ba, wato ba zai baka damar da zaka iya tura shi ta zanda ba, so kana iya amfani da file explorer wajen tura wannan abun. Sau tari na sani wanda suka yi installing na ita file manager za su ga bari nuna mana wani abu. So za su ga menu, idan sun bude ta menu din shi bai da yawa kamar yadda nawa yake. Asali iya abun da nake tsammanin ake iya gani, akwai internal storage, akwai root, akwai LAN, wannan FTP din babu shi, wannan web storage din ma babu shi, app manager ma babu shi. So iya abubuwan da nake tsammanin ake gani kenan, ba mamaki kaga naka yafi wannan. So idan misali kana so ka fidda dukan wannan tsarukan kamar yadda na faɗa, internal storage, root, LAN, FTP, web host, web storage, app manager da sauransu, su kana zuwa da kasan nan akwai show, ka taba show, wanda zaka ga nawa kamar yadda muke gani dukkan nayi makin din su, show hiding, LAN, FTP, storage, YY. So wayannan su ne wanda in ka kashe su za ka san bace. Daga nan wajen mu lura wannan icon din in na taba shi ya bace, ga wannan icon din shi ma in na taba shi zamu ga ya bace, wannan ma in na taba shi zamu ga ya bace. So ta haka ake fitowa da dukkan wayannan icon din ta hanyar tikin din su kamar yadda yake a nan wajen. Kusan kamar yadda na faɗa, sai dai mu takaita bayani ko kuma mu takaita bayanin da rami akan X-plore, saboda ba zai iya a ce an fayyace dukan kowane abu billa ba, saboda bidiyon ba zai dauka ba, saboda tana da fa'ida gaskiya da yawa. Kaɗan daga cikin fa'idodinta shine muka yi bayani akan wancan bidiyo na baya. So yanzu alabashi za mu yi bayanin kan yadda ake unzipping na abu. Zip shine wato zaka iya zip zai baka damar da zaka tattara abubuwa, misali hotuna, waƙoƙi, folder, document, zaka iya tattara su ka sa su a folder daya, kai zipping din su. Idan kai zipping din su babu wanda isa ya bude wannan folder har sai yayi unzipping ɗinta. Sannan akan iya sawa folder zip security ta yadda babu wanda zai iya budewa har sai ka faɗa mushi abin. For example yanzu ni misali ina da wani bidiyo, ko bidiyon kuma yana kamar misali bidiyo kan yadda zaka yi sofin na kiran mutum, so sai na sashi a folder, sai na zo na yi tutorial kan cewa akwai wani bidiyo wanda zan baku, wanda in kun kalle shi za ku koyi yadda zaka bi diddigin wayar mutum ba tare da ya sani ba. So zan bada link din bidiyon, kowa zai dauko shi. So amma in ka dauko shi kuma zo ka bude shi akan wayarka ba zai buƙaci ka sa password. So duk irin wannan abubuwa ana iya yin aiki da file explorer wajen yin shi. So yanzu bari mu je mu ga yadda ake creating na zip din, ko kuma yadda ake bude zip da kuma yadda ake creating na zip a ita file explorer din. So na san ina da zip akan wannan wayan sosai, so bari in duba na dauko zip dai kam download, folder download. So ga folder download anan. So za mu duba folder na zip guda daya sai mu, so abubuwan ne suna da yawa akan wannan. So yawa bari zo daga nan, wannan abun zan zo daga nan yin selecting wani folder da ke empty, wanda babu abubuwa da yawa, wannan babu abubuwa. So daga nan akwai foldodi na zip, ana akwai English, okay bari in duba mana wani guda daya, abubuwan na wani yawa. So ga wani anan live cb, so in ka taba shi haka abinda ma nake faɗa mana kenan cewa ana iya sawa zip password. Kun ga wannan akwai password akan shi, so bari in dauko mana wanda babu password akan shi. So wannan
wannan kun ga hx crx a cikin shi zip ne. So file manager ta bani damar da na bude cikin shi. So na ga abubuwan da suke cikin sa, kullun da suke ciki akwai css content, akwai dark background, akwai dot content, akwai html, akwai image, akwai so wannan foldodin da muke gani suna karkashin wannan folder na zip ne, wanda idan muna so za mu iya daukan folder guda ɗaya ko mu dauke su mu unzipping din su ta hanyar yin marking din su kamar yadda yake a nan wajen mun yi marking. So zan kawo su wannan folder na move kamar yadda muke gani, zan yi haka dan ne su. So daga nan zamu ga akwai move, akwai copy wanda in na taba move wato zai moving din su ne baki ɗaya daga wannan folder, in na copy kuma zai copy din su ne to wannan folder. So dukkan abin da nake so sai na yi selecting din shi, bari ne copy. So na taba copy za su tambaye ni cewa nauyin su ya kai megabyte 127, wanda normally a zip kuma lura daga nan zamu ga megabyte 22 ne, wannan advantage na zip kenan. Idan kana da abubuwa wanda suke da nauyin misali nauyin megabyte 127 in kai zipping din su nauyin sa zai dawo 22 kamar yadda muke gani ana, amma ya danganta saboda wani lokacin zaka yi zipping na abu amma nauyin shi ba zai ragu sosai ba. So wannan dai yana ɗaya daga cikin advantage. Kun ga yanzu mun ci zamu yi unzipping din shi, total nauyin abu da item din da suke cikin wannan folder sun kai megabyte 127, wanda a zip kuma yana megabyte 22. kun ga kusan ko rabi kenan, ko za a iya cewa kwata nauyinsa. So muna iya yin copy din nashi daga nan, wanda zai dauke mu lokaci kafin ya gama exporting na shi wannan items din kamar yadda muke gani. So ban so ya kusan karisawa. So wannan mun gama da layin shi. So za mu zo daga nan, wannan su ne foldodi na cikin wannan abu. A cikin wannan folder da muka yi unzipping din nata, idan akwai abu misali kamar tunda na ga akwai kaman html ne, so bare ya bude mana yadda muke so ba, za mu ga blank ne cikin shi, ko da akwai wasu item bare bude mana saboda tana cikin zip. Amma mun zo nan da yake mun yi exporting din shi ko mun fito da shi, so mun zo normally za mu iya ganin wato abubuwan da aka shirya a cikin ita wannan folder. Ban san me yasa ki bude ba, maybe ko akwai error wajen yin wannan coding na html din. So wannan shine dai hanyar da zaka samu dama kai unzip ko kuma ka ɗeba abubuwa da suke cikin folder na zip kamar yadda muka yi na wannan hs din to wannan folder na move kamar yadda muke gani a nan wajen. So abu na gaba da rami shine zami creating zip namu na kanmu muma da ita file explorer din. So wajen yin zipping na wato ita, bari in duba mana wani folder, ga wani folder intro anan. So zan zo daga nan, zan yi makin wannan abubuwan da suke cikin, misali so nake dama na zipping din su. Wannan ina jin baya daga cikin abubuwan da suke ciki, wannan ma baya daga ciki. So wayannan nayi makin, daga nan za ta nuna mana adadin abubuwan da na yi makin gashi a nan wajen. Na yi makin abubuwa 12. So idan ina so zan yi creating zip, zan zo daga nan inda adan ya nuna haka, zan yi selecting folder da nake so na yi creating zip din a cikin ta, shine ne selecting wannan intro din. So zan dawo daga nan, zan danne ko kamar yadda na danne haka. Daga nan zan ga akwai zaɓuɓɓuka, akwai show detail, akwai rename, akwai copy to clipboard. Wannan zamu yi bayani akan shi, yana da matukar muhimmanci sosai. So a ƙasar nan akwai create zip, so zan taɓa create zip, wanda shine zai tambaye daga nan cewa zan yi creating zip mai nauyin megabyte 127. So daga nan ga sunan zip din nawa. So ana an ce na yi moving mode, wanda na taɓa mode wato moving shine zai tarara mun abubuwan gaba daya. Zan na yi creating na zip ta hanyar moving, so za su yi deleting daga wannan folder, za su koma zip kawai, wato ko da na gama zip baran gansu ba, an tattara su kenan. So ina taɓa haka direct za mu ga daga nan gashi yana zipping din kamar yadda muke gani, yana moving din, sai na process compressing. So bari ya karisa sai mu ga wannan folder. So bayan ya kammala zipping din kamar yadda muke gani a nan, wannan foldodi guda biyun su ne wanda ne on taking din su. So daga nan za mu ga ita wannan folder da muka yi zipping din gata a nan wajen.
kun ga nauyin na ta da megabyte 22 a maimakon megabyte 100. So wannan yana ɗaya daga cikin fa'idan zip, kuma ban so bidiyon ya tsayi za mu dakata a nan. Alabashi insha Allah za mu bayani kan yadda ake sawa zip, wato yadda zaka sa security a zip. So a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba dangane da wannan bidiyon, ana iya mana tambaya a wajen comment box. Insha Allah muna da amsa za mu amsa. Ma da wani tutorial insha Allah.